Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kullum muna cikin godiya ga Allah. A kullum muna cikin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ni'imominsa waɗanda ba sa ƙarewa. Cikin ni'imomin da Allah ya min, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara an naɗa ni sarkin Kano ranar 8 ga watan Jun shekara ta 2014. Ya raya ni a cikin rayuwa da lafiya. Mun gode, mun rabu da ku cikin farin ciki, mun rabu da ku cikin kwanciyar hankali, mun rabu da ku cikin godiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.